gaskiya to silent Allah ka ji hannunka kai ga jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda kuke gani ga mu ga abokanan magabaki daya wanda alhamdulillah kamar yadda muka sanar da taro cewa za mu gabatar da launching na album a garin Abuja. So ina fatan cewa kamar yadda kuka amsa kiran mu dukkanin wato matasa mata da maza wanda suka yi tunanin za su zo wannan taro alhamdulillah dama a gobe ne. To sanadiyar samun dan wata matsala ko kuma in ce wani shawara ko tunani da muka danyi za ku ji daga bakin mawakin dai da kuma sauran abokananmu. to assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kamar yadda dan uwana ya faɗa abokina mun daga wannan taro zuwa wani lokaci ma muka sashi zuwa ƙarshen watan tara. Yau ƙarshen watan tara insha Allah za mu yi saboda wasu dan abubuwa kaɗan da suka gitta amma alkhairi ne fa ba sharri ba insha Allah kuma wannan za mu kawata shi fiye da wancan duk wanda ya tsaya ma lokacin ya zo zai fahimce mu insha Allah. To assalamu alaikum. Dan ƙarin wani haske ga abin kun san ba abin da ya fi rayuwa. So gaskiyar magana duba da yanayin insecurity yasa za mu postpone dan abin zuwa wani guri. So amma da Allah masoya ku yi haƙuri da wannan ɗagawa da aka yi za mu kai shi ƙarshen watan tara idan Allah ya kai mu lokacin lafiya. magana sai dai wata magana batu ya ƙare yawa kuma magana ta ƙare ya ce komai So mu Tare gode. mu. sai ka yi gidan da ana rana ana rana ko da